tara hakan a tara mu ƙarfiyawa. Muka yawa halitta ɗaha ne mai isa da iyawa, wanda duk ba shi ba gaya musu bai da amsar ko wace tambaya. Shi ya san yaya aka yi mu yaya kamata mu rayu, shi ya san wace hanya za mu bi mu zamo wayayyu. Sai na san sa zukatan talikai za su zam shiryayyu, inda duk aka bar shi a hallaka wannan ne tsarin duniya. A riƙe shirƙo na ƙulafuci daga zuci da baki, mi margaunar ajali mu bi shi muna ba doki. Zuciyar mu ta so dukan abin da yake so ba wata rataya. Mun samu amsar tambaya, mun annabi ne mun fito gane ga halitta komai ya tsaya. Mun jira sama mun bai an fito don saboda mabi sau, ba komai bina a hankali mi ta yin ta da ɗar sau. Kun san kullum ita gaskiya ba ta taɓa kin sau, kowa ya asanta tuni muke ba ma taɓa kallata duniya. Kun san ita wannan duniyar kullum matsala ce, yau kai ne gobe wanin ka ne haka za ta kasance. Turbar wangewa lafiya da ta samun dace, ita ce na fito zan bayyana ba dan na kai ba ku dan tsaya. Farko dai kai mai tambaya rike tauhidinka, ka tsaya ga ma'aiki ko ina shi ne darajarka. A bayanin sarkin zuciya ya taka ta sauka, ka san da akwai wasu cutuka inda su ba a iya shirya. Mun samu amsar tambaya, subhanallahi ubangiji ka raba mu da aikin fariya. Musulunci aiki ne na sifatina wa musulmai, ba wai laƙabin suna bane ko yawaita kalamai. Sai ka siffanci da ayyukan rayuwar ma'asumai, ka ba Allah zanzar bi da annabi kar ka ji motsin duniya. Shafe kanka kamai da annaba alkibdarka, rayinka kamar shi na shugaba shi ne zaɓinka. Duk yadda ake so ai da kai halarori ne maka zakiya. Mun samu amsar tambaya, mun annabi ne mun fito gane ga halitta komai ya tsaya. Ba ka iya bin san zuciya sai ita ba ma'aiki, burinka biyayya ne gare shi a zuci da baki. Dukiyar gadarai da jikinka ka bashi babu masoki, kuma baka da zaɓi banda nasa akan haka haikan ka tsaya. Duk wanda ka ganshi da shugaba ka riƙe shi masoyi, komai bambanci naka ne ƙaunarsa kake yi. Nasararsa ta zam nasarar ka ce ra'ayinsa ka na yi, matsalarsa ka ji ta a ranka koma ka ɗauke mar'in ka iya. Cuta ko cutarwa tsakaninmu babu masoya, harbin iska da zagon ƙasa babu wanda ka koya. Ba kukar zana ba habaici bare mu ruɓanya, zagi ko suka ko kwaƙage suna iya tarwatsa duniya. Mun samu amsar tambaya, mun annabi ne mun fito gane ga halitta komai ya tsaya. Mun mu ce maki tunan yan uwanmu na annabi kenan, ɗana ya zamanto ɗanka ne na
sai da kawaici duk nabi'un mu da sirri nan kar mu gyara hawayen dan uwan mu yazo kasa sannan bambancin yare ko kabila da ma ra'ayi duka min kiya kar ma mun duk da ya bar ruwa shi ruwa ke kwasa kar mu rarraba in ji ubangiji haka ne a faɗin sa Basa isa wanda duk ya rige na jamal huda bai ganin aibin wani munjiya mun samu amsar tambaya mun annabi ne ma fito ganin gari ta komai ya daya mun shagalta da kanmu nake nufi mu ga aibin kanmu ni ta istighfari kwa da yaushe mu shirya shirin mu tafiya a ma'aiki dole ne sai mun rasa kanmu ba na na wannan sai ka gidu